na subscribe. Sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci bayan dogon hutu da muka je. Da fatan za a mana afuwa. Wato hakan ya faru ne sakamakon shirye-shirye da muke yi na fara wato gabatar da lakcocinmu, kasancewar mun sanar da ku cewar za mu fara daukan classes da dama waɗanda zai sa wato za a samu karuwa da amfanuwa da su. To hakan ya ja mana lokaci kwarai da gaske, amma insha Allah yanzu za mu fara aiki gadan-gadan. Dalilin jinkirinmu shine muna tsare-tsare yadda wato za mu fara kawo classes ɗinmu na yadda ake koyar programming a sauƙaƙe a cikin harshen Hausa. Duk da dai we are not perfect, but za mu try mu iya bakin ƙoƙarinmu dan abin da Allah ya sanar da mu ga wato mun isar da shi gare ku domin ya amfane ku kuma ya amfani kanku, ya amfani wasunku. Akwai class da muke shirin farawa nan ba da bata lokaci ba tare da ɗaukar tsayin lokaci ba. Zan yi handling wato class na HTML, yadda ake ƙirƙirar website. HTML ba wani abu ne mai wahala ba, musamman in ka ba da wato concentration, ma'ana in ka mai da hankali kenan. Ba wani abu ne mai wahala ba wanda zai baka wahala wajen koyo, kasancewar I think HTML is the most simplest programming language. Ko da dai ma ba programming language bane, masana sun ce is a markup language. Saboda haka HTML ba programming language bane, wani syntax ne ko in ce wasu 'yan dabaru ne wanda ake gaya wa browser cewar kenan wannan pagin da ko kuma wannan code din yana declaring wato web page, ma'ana yana declaring, yana so ya nuna ma browser cewar wannan wato code din da aka yi na HTML ne, kenan browser za ta gan shi a matsayin web page, ma'ana pagin yanar gizo. Pagin yanar gizo kwarai kuwa. So saboda haka HTML yana gaya wa browser kenan wannan fa saƙon da aka turo miki da zaki bude shi ba text bane, ba kuma image bane, amma wato saƙo ne ko kuma in ce code ne na HTML. Kenan yanda za ta iya bude shi, za ta gane cewa wannan shafi ne na yanar gizo. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu fara gabatar da wayannan kwasa-kwasai. Ku je ku biyo mu. Fatan wanda bai subscribing ba ya yi kokari ya subscribing channel din, kasancewar yanzu za mu fara aiki insha Allah babu kama hannun yaro. Za mu ringa yin su ne wato step by step, don kenan kaga idan baka yi subscribing ba wani step din zai ringa tsere maka, ko ba haka ba, wani step zai ringa tsere maka. Saboda haka sai ka zo ka ga an yi nisa, kai baka wato an barka a baya kenan. Saboda haka yana da kyau ka yi subscribing, sannan ka latsa alaman ƙararrawa, domin hakan zai sanar da kai wato muna ɗora sabon bidiyo za ka gan shi insha Allah. Mun gode a saurare mu. Nan ba da daɗewa ba za mu saki sabon bidiyo na yadda za ka ƙirƙiri website daga introduction har zuwa yadda za a fara aikin, yaya ake yi. Masha Allah, mun gode. Ku biyo mu, ku ci gaba da kasancewa tare da MBC Imran Channel, wato za mu ringa ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa, har da ma yadda za ka ke amfani da kwamfutar. Idan kai ba mai sha'awar programming ba ne, yaya za ka koyi kwamfuta ka iya sarrafa ta? Abu ne cikin sauƙi, za mu koyar da shi insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Dai za ka ringa biyo lakcocinmu insha Allah, za ka sami abin da kake bukata.